ba za na so mai cutar ki ba, ba za na kyale ko ba waye wasu ba fuskar ki ba. Ki kai ni duk inda za ki kai ni, ba za na kauce gare ki ba. Fitar da ni gaske sauka ya kare ba zan tsare ki ba. Shi san ki mun kaware ya zarce komai akan gaba. Bana ganin dukkanin kan ci kuda ba za ki fahimce ba. Na san idan ba kina gani na za ki ji tausayi na gaba. A lokacin ne za ki fahimci mazo da niyyar cutar ki ba. Ki ba ni dama masoyiya sa rai ba za na kore ki ba. Ba za na kare da rayuwa ta kan ki ba zan tozarta ba. Na so ya samu ta ki kunna ƙuna ba zan mace ki ba. Tuka kulli na zuciya ta kare da ki je bala ko da ba. Na samu mafaka a zuciyar ki da ƙara kai ni da sama. Zan so ki amshe da so na gaske ki ba ni daukar ruwan zama. Je ka ni na ƙoƙaro na zan tsinke da ni yawan sama. Na ta ta wurin gane mace nan ba ta komai an gama. Guri ke a tunaninki ana mun wanki a zaune ne? Doka ta ba haka ta ce ba a ɗaukar kujera a shiga inuwa a mun wanki. Kishiyar uwa. Ai ba zaman jin daɗi kika zo yi nan ba, kuma ba hutu kika zo ba, dole ki wahala a cikin gidan nan. Kuma in ba shashanci ba, akwai matar da take sakaliya son kuwa ma irin matar Bahaushe. Dan Allah kai haƙuri kaka umma komai. Matar da kullum tana gida sai dai a kawo mata ta ci ta sha a mata sutura, ruwan shi da za ta sha mahan ɗauko mata. Sai na kakkarya kina rantse da girman Allah mara kunya fasa. Abincin banajin. Wala rufe mun baki abincin banza akan abincin zaki fita ke ban mahaifiyar mu gata nan tana kwance ba ta lafiya kuma kin san halin da take. It is story about some girl. He faces problems for the wife of her father. Kishiyar uwa. Baka san me kake yi, kawai daga shigowa ka ɗauki zakaka ba ta. To ni na san me nake, ina da hankali. Sannun waje. Da ƙarfinmu da jikinmu iya gwargwadon iyawarmu. Insha Allah zuwa mu gidan nan shi zai ka ƙarshen komai. To Hajiya mun gode alsaka da alkhairi. Hajiya abata ta huta. Ƙarya kike ba a mun wanki a zaune, tashi ki dawo nan. Kai Allah ya takaita fa. Na lallai ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake. To malamin ku ne ba malami na ba. Yau din nan sai kin bar gidan nan ko kin ki ko kin so sai kin bar gidan nan. Kire in ban da abinka. Ai wannan abu ne ba sai ka ba da lokaci ba. Amma ba gaskiya na ji daɗi sosai kuma hakan zai sa na ƙara ƙaimi wajen duba masu neman taimako. Ko ranke daɗi. Kishiyar uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, ni ce Hajiya na Bibi Yarima, shugaban kungiyar Mutunci Foundation. To a iya cewa kenan akwai kuna samun tallafi daga ita wannan kungiya ta Mutunci Foundation kenan? Tabbas kwarai da gaskiya sosai suna kokari matukar kokari inda ba a yi zato ba saboda wannan kungiyar ba abin da za iya gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alheri kuma ya kara buɗaɗa musu duniya da lahira. Kaga malam ni ba iska bace. Na ce ba na son ki, ana so dole ne? Ina ruwanki da Sajida? Za ki je ki ci mutuncinta. To ba za ki ji in ga miki shiga hankalinki. In ba ka ba zan miki abin da ba kya tsammani a cikin makarantar nan. Zaman da nake a makarantar nan ba zaman karatu nake ba. Zaman dakon soyayyar ka nake kuma ya kamata ka so ni. Executive producer MB Saraki, producer Mutunci Foundation and directed by Amin Al-Rahuz 747. Wai ke Sajida? Sai yaushe ne za ki gane za ki hankali ki fahimci cewa makarantar nan ba ta da wani amfani a gare ki. Umma, dan Allah ki bari na je makaranta, jarabawa muke idan na dace na je miki talla. Umma, dan Allah ki kyale ta ji ta shirya mata makarantar nan ta yi. Kun ga jarabawan nan gabaki ɗaya babu wata ta samu ta yi.